Assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai suna taimakemu Hausa. Kamar yadda na muku alƙawari a ƙarshen bidiyo na baya kan cewa zan nuna muku sauran hanyoyin da za ku dinga sauke abin da aka ce sai ka biya kuɗi ne cikin Google Play Store. To yau ne insha Allah zan nuna muku hanyoyi ne waɗannan. Da farko idan ka manta baka mun subscribe a wannan YouTube channel mai suna taimakemu Hausa ba, ina mai neman alfarma da ka mun subscribe a wannan YouTube channel mai suna taimakemu Hausa, ka mun sharing, kai liking, sannan ka share ma 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana ta karkashin ka. Ta hanyoyin da zan gane cewa kuna jin daɗin shirye-shiryen da nake kawo muku shine ta hanyoyin liking da kuma subscribe da kuma dropping na comment, shine hanyoyin da zan san cewa kuna jin daɗin shirye-shiryen da nake kawo muku. Da farko gani a cikin Google Chrome browser zan sace muku sunan app ɗin da za ku dinga amfani da shi kuna sauke abin da aka ce sai ka biya kuɗi. App na farko da aka sace sunan shi AC Market. Gashi zaka buɗe ma fuska kamar haka. To site na farko da ka clicking akai. Ga site din kenan na farko da ka clicking akan shi. Kana clicking nashi kamar haka. Gashi na clicking zai buɗe ma fuska kamar haka. To yana buɗe ma fuska kamar haka. Idan iPhone ne da kai zaka clicking inda aka ce maka download for iPhone. Idan kuma Android ne da kai zaka ce zaka clicking akan inda aka ce maka download for Android. Ga sanan dai kamar yadda kuke gani inda aka ce download for Android shine wannan. Wannan kuma an ce download for iPhone, shi ma gashi nan a ƙasa. Na saman shi shine inda aka ce muku download for Android, na ƙasan kuma shine aka ce muku download for iPhone. To idan iPhone ne da kai zaka clicking akan inda aka ce maka download for iPhone. Idan kuma Android ne da kai zaka clicking akan inda aka ce maka download for Android. Yanzu bari mu je in nuna muku app na biyu da za ku dinga amfani da shi kuna sauke abin da aka ce sai ka biya kuɗi cikin Google Play Store. To app na biyu shine sunan shi Happy Mode. Gashi zan clicking akan shi zai bude min fuska kamar haka. Bayan ya bude min fuska kamar haka zan clicking akan inda aka ce maka https://happymode.com. Zaka clicking akan wannan website na farko din. Shi ma yana bude ma fuska kamar haka. Gashin da kuka rubuta maka download din nan. Download inda ga rubuta ma download. Gashi nan. Idan da ga rubuta ma download to shine zaka clicking akai. Ga layin nan ya zame ya je kan shi. Shine zaka clicking akan shi. Yawa sai kuma app na uku da zan nuna muku sunan shi APK. App na uku sunan shi APK. Zaka zo kan alamar wurin searching nan sai ka rubuta APK. Gashi already yana rubuta, kawai dan clicking akan shi ya bude min fuska kamar haka. Shi ma gashi nan site na farko da ka clicking akan shi. Ka aro nan ya nuna maka daidai yadda ka clicking akai. Gashi shi ma yanzu zan clicking akai ya bude min site din. Shi ma yana bude ma fuska kamar haka. Daidai nan da ga rubuta ma download din nan. To shi ma daidai wurin da aka samu ka clicking akai ka je ka sauke app din, ka dinga download din duk app din da aka ce ma sai ka biya kuɗi. Idan baka samu a cikin wannan app din ba za ka samu a cikin wannan app din. Shi yasa nake nuna muku apps ɗin da za ku dinga amfani da su. Yawa app na hudu kuma da na sake nuna muku shine sunan shi AC Market. AC Market shine app ɗin da zan nuna muku na hudu da za ku dinga downloading na duk app ɗin da aka ce sai ka biya kuɗi za ku dinga saukewa a ciki. Ko da yake oh sorry, na riga da na nuna muku wannan hanya. Sai kuma app ɗin da zan sake nuna muku na hudu shi za ku sace nan app mai suna Nine Apps. Shine za ka sace shi kamar haka. Shine app na hudu da zan nuna muku a yanzu. Za ka sace na app mai suna Nine Apps. Shi ma yana bude ma fuska kamar haka. The first search shi ma za ka clicking akai kamar haka inda na clicking akan shi. Shi ma zai shiga ya bude min inda zan samu downloading nashi. To already za ka gan shi daga ƙasa. Shi ma za ka clicking din inda aka ce maka download din nan. Gashi nan. Daidai inda ka rubuta ma download din nan shi za ka clicking akai. Duk inda ka clicking ko inda ka rubuta ma download na saman nan ko kuma wannan wanda ka rubuta ma download ga app din shi ma nan. Shi ma duk wanda ka clicking akai ko wannan ko kuma wannan ka clicking to duk za ka samu ka sauke app din daga ciki zuwa kan wayanka.
To app da zan nuna muku na biyar sunan shi Aptoid. Aptoid shi ma wani app ne da zaka dinga sauke app ɗin da aka ce sai ka biya kuɗi na cikin Google Play Store. Gashi shi ma a rubuce na riga na clicking akan shi. Shi ma site na farko zaka clicking akan shi. Ga site ɗin shi ma na farko shi ma zaka clicking akai. Kana clicking akai shi ma zai buɗe ma fiska kamar haka. Bayan ya buɗe ma fiska kamar haka, shi ma za ka yi scrolling nashi daga up da ka gani inda aka nuna ma alamar download. Yawa gashi ya fito. Shi ma gashi nan in ka ɗan jira shi za ga ya fito ma da hoton app ɗin, icon na app ɗin, ga icon na app ɗin nan. Sannan kuma daga gaba gashi nan da ga inda aka sa ma download ɗin nan. Yawa to daidai inda aka sa download shine za ka clicking akai. Sai kuma app da zai ƙara taimaka muku wurin sauke app ɗin da aka ce sai ka biya kuɗi, za ka shiga cikin Google Play Store ka searching nan app mai suna, za ka searching nan app mai suna App Store. Kamar haka. Kana shiga cikin Google Play Store za ka searching din shi. Gashi nan kana clicking akai zai kai ka cikin Google Play Store ka downloading nashi. Za ka ga inda aka rubuta App Store all social media apps. Za ka ga abinda za ka ga rubuta kenan akan shi. Gashi ya kawo ni. Za ka ga rubuta maka App Store all social media apps. To shi ma za ka install nashi ka dinga amfani da shi. Kana sauke wasu app ɗin da aka ce sai ka biya kuɗi. Sai kuma site da zai ƙara taimaka muku wurin sauke app ɗin da aka ce sai ka biya kuɗi. Za mu shiga cikin Google Chrome. Nuna muku apps website ɗin da za ku dinga sauke app ɗin da aka ce sai ka biya kuɗi na cikin Google Play Store. To insha Allah burin searching muku su website ne waɗannan. Website ɗin da za ku searching ɗinsu. Na farko za ka rubuta apkmox.com za ka searching nashi. apkmox.com za ka searching. Shi ma ga website ɗin nan. Ga inda kuka ga rubuta muku search for apps. Ta inda ga rubuta ma search for apps. Ga shi nan search for apps. To daidai wurin ne za ka dinga clicking kana rubuta apps ɗin da kake so. Amfanin wayannan site ɗin za ku dinga sauke apps ɗin da suka zamanto old version da kuma latest version, ma'ana new version kenan. To amfanin wayannan website ɗin kenan da nuna muku guda biyu. Duk abin da ka searching din shi yanzu kamar ce muku GT1 app ne wanda kun san cewa akwai new version sannan kuma akwai old version. Kana clicking akan search zai bude maka fiska kamar haka. Gashi daidai nan wurin kana gama rubutawa to da ka clicking akan nan wurin ne alaman searching din nan. To kana clicking akan shi zai watso maka da apps guda biyu. Da ga inda aka rubuta GT World sannan kuma ga inda aka rubuta GT World Ghana. To kai kana Najeriya ne kuma dan Najeriya ne kai, sai ka clicking din GT World only. Sai kuma kana Ghana ne za ka yi clicking akan GT World Ghana. Yanzu dan kana so ka clicking akan GT World, gashi nan da buɗe ma fiska kamar haka. To wani hanyoyi ne za ka downloading din app ɗin da aka ce maka ya zamanto latest version? Kana so ka downloading na app ɗin da aka ce ma latest version ko kuma old version. To hanyoyin da za ka samu ka sauke app ɗin da aka ce ma wannan app ɗin latest version ne sannan wannan app ɗin kuma new version ne. Inda ya kamata kawai ka clicking akai face, za ka yi scrolling nashi down. Gashi za ka scroll nashi down. To daidai wannan list ɗin da kuka gani, daidai wayannan list ɗin da kuke gani, ga sunan dan zagaye muku. Wayannan list ɗin kun ga shekaru ne. Wayannan kuma da kuke gani su kuma time ne su ma, ga sunan kun gan su. To su ne wuraren da za ka samu ka zaɓa na wani shekara ne kake so ka downloading nashi. Kamar yadda kuke gani wannan
wannan da kuka gani an ce muku October 26 2021, to shi wannan version ne wanda ya kasance tun October. Gashi nan shi ma bari zagaye muku shi kamar yadda kake gani. Gashi nan wanda kuka rubuta October 2021, October 26 2021, ma'ana 26 ga watan October 2021 aka samu aka haɗa wannan apps ɗin, ma'ana version ɗin wannan shekaran kenan. Sai kuma version na shekarar November 16 2021, shi ma gashi nan. Yauwa. Sai kuma December 7 2021, shi ma gashi nan. Sai kuma March 15 2022, shi ma gashi nan. Kun gansu. Sai kuma March 17 2022. To duk wanda kana so ka clicking ka downloading nashi, kawai da ka clicking akan wannan shekaran, daidai kan shekaran kawai da ka clicking. Daidai wannan wurin da kuka ga an sa lambobin nan. Misali wannan ne nake son downloading, to dan danna daidai kan lambar nan ko kuma clicking akan daidai nan da aka saka maka watannin da ya kasance za ka samu ka downloading, shekara da watanni da komai da komai da kwanaki, sai ka clicking akan wanda kake so. Yanzu dai gashi zan zo clicking akan wayannan lambobin, yana da ɗan est, yanzu na cancel ɗin est. To yana buɗe ma fuska kamar haka. To da ka ga ya sake buɗe ma fuska kuma kamar haka, sai ka downloading din shi. Idan kana so ka downloading nashi akan injin wayanka ne, sai ka just danna kan download din nan. Idan kuma kana so ka downloading din shi akan memory wayanka ne, SD card, sai ka danna wurin download din daga sama. Daidai nan da ga rubuta ma download din nan. Download. Daidai nan da ga rubuta ma download din nan. Daidai nan alaman ga alaman arrow nan da nuna maka na SD card ne, na mai da shi zuwa SD card kenan. To daidai wurin da aka danna, idan kuma kana so ya nuna ka download nashi akan waya ne, to daidai wannan wurin da aka sake clicking akai, sai ka sake danna alaman download. To idan ka zaba injin waya ne ko memory ne, to in ka zaba sai ka zo ka sake danna daidai nan da aka ce ma download nan, daidai da kuka an sa shi mai blue din gida a wurin, daidai da kuka an sa blue din gida da kuma farar rubutu, daidai wurin da aka clicking akai ka samu ka sauke app din. To su wannan ɗaya daga cikin hanyoyin da za ku dinga sauke apps ɗin da aka ce sai ka biya kuɗi, kuma sannan latest version ne ko kuma old version ne. Yanzu bari in nuna muku ɗayan website ɗin da za ka dinga taimaka maka wurin sauke wa'innan apps ɗin. Ɗayan website ɗin da za ka search sunan shi apkcombo.com. Gashi nan. Shi ma za ka clicking ɗin shi a daidai first website ne. Gashi nan. First website da ka clicking akai kamar haka. Yanzu gashi na clicking zai buɗe min fuska kamar haka. Shi ma ga alaman wurin searching nashi da za ka samu ka searching nan duk app ɗin da aka ce sai ka biya kuɗi. Daidai da kuka an samu ku search apk, to daidai wurin da ku dinga rubuta sunan apps ɗin da aka ce sai kun biya kuɗi. Shi ma burin sake gwada muku da misali da GT World. Gashi. Shi ma bayan ka searching din shi ka rubuta, ya ka zo clicking akan nan inda aka samu ku inda kuka ga wannan layin ya jawo zuwa alamar searching din nan, shi ma za ka clicking akai. Kana clicking shi ma zai sake watso ma da fuska kamar haka. Yana watso ma fuska kamar haka, sannan za ka ga GT World kala biyu ne, ga na sama ga kuma na ƙasa. Za ku ga da aka sa maka GT World, GT World Gambia, GT World SL, GT World, sannan kuma ga GT World SL again. To ga sunan. To kai kana Najeriya ne, za ka clicking akan na farkon gashi kamar haka.
bayan ka clicking akan na farko ga alaman download. To idan kana so ka download din shi a latest version ne, to just kawai za ka clicking kan download din nan wurin da kuka rubuta download apk 100 MB, to shine ta clicking akai. To idan kuma kana so ka sauke app din da aka ce maka ya kasance old version ne, daidai daga kasan shi daga ganda aka sama old version daidai nan sai za ka clicking akan shi. Bayan ka clicking akan shi zai bude ma fiska kamar haka. Wato anan da aka gani an nuna wa apps guda uku ne, ma'ana guda uku su ne old version. To ba iyakacin su ba kenan, daga kasan shi za ka ganda aka rubuta ma simo, gashi nan simo. To za ka sake clicking akan simo, za ka karashin sauran apps din ga sunan, sauran apps din kenan. Kun ga sauran apps na GTWall kenan, sauran app din kenan. To ga sunan su ma da shekarun su gabaki daya, duk wanda ka ga ya maka kawai za ka samu clicking akan shi kawai kamar haka. Gashi dai na clicking akan wannan, to gashi na clicking akan shi. Shi ma dan ya mun kawai daidai wannan alaman arrow din nan, alaman arrow na downloading, alaman nan, to daidai wurin dan samu clicking akai. Yanzu burin clicking nashi ku gani, ina clicking nashi shi ma zai bude min fuska kamar haka. Idan ina son downloading nashi akan waya ne kawai zan just danna kan download din nan. Idan kuma ina son SD card ne sai in zo daidai kan alaman download kamar da na nuna muku a baya sai in mai da shi SD card. Ba shi da wani wahala ba. To na gode da ci gaba da kallon bidiyon da kuke a wannan channel mai suna Tech and Tricks Hausa. Wannan shine karshen bidiyo na. Insha Allah zan nuna muku wasu hanyoyi. Idan kuna so nuna muku shine za ku dinga mun ku drop min comment, sannan kuna mun subscribe a wannan YouTube channel, kuna like shi dan gane cewa kuna son mu dinga kawo muku shirye-shirye irin wayannan da kuma wasu hanyoyi nan gaba insha Allah.